Bismillahirrahmanirrahim. Waƙoƙin Mu'azu Hadeja. Waƙa ta uku, ilimin zamani. Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai gyaran zamani. Jama'ar muku jawo hankulanku ku lura da halin zamani. Iko mulki ƙarfi duka na ga wanda ya ƙaddari zamani. Ilimi shine gyaran ƙasa har a santa a wannan zamani. Babu jin kunya gun alimi, jahili shi ke tauni-wuni. Yadda kaska ke tsotsan jini, haka jahilci gun zamani. Da tsiya da talauci duk suna gunda jahilci yayi sansani. Wa'azinmu ga mai karɓa duka masu murnar gyaran zamani. Masu sallar dinmu ya ɗaukaka bisa kan juyawar zamani. Kar su fara faɗar da na sani, da mun yi karatun zamani. Allah shi zai gyara mana, ya fitar mu a kunyar zamani. Maza mata ku yi azzama, mai gemu yaro kankani. An faɗa an sake faɗa muku, babu hasiya ga biɗar sani. Yanzu mu ne baya a duniya, gaskiya in za mu yi tuntuni. Ga dalilai na da yasa na ce maka mun zama baya a zamani. Tun nasara gaban ba su zo su ba, muka san hanyar neman sani. Sarautu da sana'a sun tarar mu muna yi, ko su sun sani. Sun tarar mu da halin ci gaba, ciniki da sarautu sun gani. Wasu kan akasi aka tadda su, yanzu su ne manyan zamani. Sun yi ƙwazo sun yi ɗawainiya, bisa taƙidin neman sani. Matuƙar ba mu tashi a kansu ba, za su hau mu a wannan zamani. Su faɗa tilas mu biye musu, su yi mulkin kanmu muna gani. Maganar asali yau ta fake, ta bi halin ilmin zamani. Maganar yau ni ɗan wane ne, sai a bar ta a nemi biɗar sani. Ɗaukaka da mutunci duk suna gun sana'ar ilmin zamani. Kar ku yarda da kinibibin tsiya na waɗansu shaƙiyan zamani. Ba su yin sana'a mutakabbarai, sai yawan yawo da wuni-wuni. Sai ka gansu a kowace rariya, sana'ar su yini zagin wani. Sai su je yawo sabon gari, ko ka gansu a kantin kamfani. Sai yawan ihu sai dariya, ba tunanin halin zamani.
ba su aiki sai zambar tsiya da yawan rikici na abin wani. Hanyar addini sun saki ba ruwansu da wannan tuntuni. Ilimin addini ba su yi ba ruwansu da ilmin zamani. Sun ɓatan ɓakatantan ba su nan ba su candan wautar zamani. Ka sani duk abin da mutum ya yi kansa zai hau babu ruwan wani. In hairi hairi zai gani, in kwa sharri sharri zai gani. Faman ya'mal mithqala dharrati can a idha zulkun sani. Allah shi ne masanin abin da yake fili da na batini. Kullu shay'in la yakhfa alayhi alimun ko da kankani. Ba a ɓoye sirri gare shi don duk abin da ya faru yana gani. Mun biɗo tanyo ga Ubangiji shi kaɗai ne zai mana magani. Duka halin gyaran zamani na ga wanda ya kawo zamani. Shi ne zai jawo hankulanmu mu lura da halin zamani. Dubi yatsotsinka ka tabbata wani lalle ya zarce wani. Wani inda ya kwana ka tabbata wani ba shi da ikon kouni. Rabbu shi ya halitto ‘yan adam darajar wani ta zarce wani. Domin haka gyaran zamani sai da hannun manyan zamani. Masu jarragamar Nijeriya mun yi ƙarar gyaran zamani. Malamai ne ba wani jahili aka ba ku amanar zamani. Duka gogaggu ne mun sani babu masu ƙiyasin zamani. Sai mai general certificate sai mai diploma mun sani. Sai masu sanin ilmin college har a Ingila sun karo sani. Taimakon ku da sarakuna shi fi ƙarfi da ilmin zamani. Shari'a kun gyara ta yi kyau da hannun zaluncin zamani. Cin hanci karɓar toshiya rashawa sun ƙaura da zamani. Babu ganawa a cikin duhu ta munafinci duka kun hani. Bautar iska ‘yan fojare don a zambaci NA kun hani. Dan na gado ɓoye tsuntuwa ga magadan ƙauye kun hani. Da ilmi zai kyawu haka kuma ba sauran da na sani. Ba'alin jama'a har yau suna bisa kyamar ilmin zamani. Jama'a da yawa ba su farga ba, jahilci ya kafa sansani.
yayi ɗan rini yayi shamaki yayi kakari yayi figini yayi dagatai ya naɗa hakimai yayi rasdan yayi di'otuni jama'ar kudu sun ce sun fi karfinsa ya tsaya can ya boni sai shi koma arewa wurin mutanen da ba su da kishin zamani don mugunta sun turo mana jama'a na barku da tuntuni sai an mana tilas za mu aikata komai shaunin zamani raƙumi da akala ya ɓata gafiya ta sace tuntuni linzamin daular duniya na ga hannun ilmin zamani zamani ya ce a gaya muku ciniki ba sauran lamuni dama ƙaulin da na sani karshe zo bakinmu a zamani cuta in an tayar mata za a san ingantar magani ilimin addini na gaba ilimi na binsa na zamani duk biyun nan sai mu rike su kowa muhalli nai zai magani Allah shi zai kyauta mana shi ne mai ji kuma mai gani shi Mu'adhu Hadejiya shi ya wallafi wannan waƙar zamani baiti 77 tammat da nufin babban gwani